annabin rahama ne, shafa'ati haku ne, ummati zancen safake na yi shugaba ga mahaifi nawa. A duniya rai bako ne ya shugaba ga mahaifi nawa, ya taho nan ka bashi masauki rahama a daɗawa baba. A duniya rai bako ne ya shugaba ga mahaifi nawa, ya taho nan ka bashi masauki rahama a daɗawa baba. Ba zato babu tsammani Allahu bai iko ne, na gani a cikin barci na mu muna tafiya ne, an tsare mu ta baya gaban mu kai kamar yan fashi ne, abun mu dama mutane suna tahowa gurin mu dukansu suna tsare hanya ne. Ya shugaba ga mahaifi nawa, wani gwarzi na yi gumma a hankali suka karba, kanuwa ta tace mun yaya shi kadai suka zaba, tana ta kuka na rarrashe ta kaddara da garaba, nan na yo farkawa lokacin asuba ta ke so alfijir na yi duba. Ya shugaba ga mahaifi nawa, na yi sallah a raina ni dai zuciya da tunani, ka rasa mai yake damuna jiki na da rauni, sai na kwanta na koma bacci na ki har awanni, kawai ina ta tunani, nan na ji karar buga kofa irin bugun rudani. Ya shugaba ga mahaifi nawa, tashi na buɗe kofa ta a hankali in ga waye, kanuwa na gani da na sun shigo da hawaye, na ce da su mai ya faru na gankwa a firgice da hawaye, an kira a wayaye, wai jikin baba ne ya yi zafi baba ba lafiya ne. A duniya rai bako ne ya shugaba ga mahaifi nawa, ya taho nan ka bashi masauki rahama a daɗawa baba. Jin kaɗan aka ƙara kira da ita wayar umu, da sauri na amsa kiran ni mai daga na damu, ya ce da ni ɗan sane kai ko muryar kuta ya alamu, ya ce da shi ai haka ne, ina faɗar inna lillahi wa ilaihi raji'un. Ya shugaba ga mahaifi nawa, daga jin kalmar na ji tsoro kaddara da ta kusa, ya ce da ni baban ku fa malayin ya rasu ba rasa, ya fito a guri na alola mu muna ta jiransa, shi yake mana sallah, muna zuwa muka gan shi a kwance sai kawai gawarsa. Ya shugaba ga mahaifi nawa, mutan gida ba su san labarin baba yau barinsa, ina shiga ɗakin umman mu ta tambayin ya jikinsa, daren jiya ya kira ta wayar ta kalau lafiyarsa, dai shiru sai ta ce komai ya kadar mawa ne dole ne a faɗisa. Ya shugaba ga mahaifi nawa, mamma dai maganar da ta sake na amsa wai tambayarsa, ya ce mata kullum nafsin mai haƙuri da jin amsata, sai ta yin inna lillahi wa ilaihi raji'un, la ilaha illallah, tana ta yi in ta kai ƙarshen ta sake yin kalmar. A duniya rai bako ne ya shugaba ga mahaifi nawa, ya taho nan ka bashi masauki rahama a daɗawa baba. Shugaba ga mahaifi na nan ya taho a kula shi, dukkanin haƙin ƴaƴa babanmu ya sauke shi, tarbiyya mun samu sosai gwargwadon ikon shi, ko ina muka je mu ana yaban halin baban mu abokanan mu shi. Ya shugaba ga mahaifi nawa, kai uba garkuwa ne lallai yayi ma karamci, a cikin rana sanyi wata rana baya bacci, ya bar gida ya fito ne
ma domin ya baka abinci, ya ba kuɗin makaranta, sutura kan yayi wa kansa yana yi ma mai halarci. Ya shugaba ga mahaifi nawa, sanadin rayuwa ta baba na uba jaririna, kai ka nemo uwa ta gari ta kula da ni umina, ta yaya zan saka ma baba rabi garo kuna, ka ji kan abana ka hama ka daɗa mai Allah ka shigun annabina. Ya shugaba ga mahaifi nawa, don kusanci da kai ma mahaifi ya zane kuka, kewa kaɗai ce take damuna ba kewar jikinka, amma ina da yakinin da hada umma za su tare ka, suna a nan kabarinka, na kyautata duk zato na ba haƙin da zai tambaye ka. A duniya rai bako ne ya shugaba ga mahaifi nawa, ya taho nan ka bashi masauki rahama a dadawa baba, sai ya gyara amaniyar Allah da ku ne ka samu. Ummati maulati da tausayin ku a gamu, abduhu aula da kum ya ba mu duka ukumu, ya na gaba bana shi bai iso a gurin akanki dan Aliyu imamu. Ya shugaba ga mahaifi nawa, cewa Ahmadu Tijani baban mu ya ji kiran ku, alƙawarin Ahmad da kuka yi wa dan ɗariƙar na ku, ya yi kyawun ƙarshe shehu barhama ga bakon ku, shi bati jajire lazimi zikiri da wazifa ya rike wurin ku. Ya shugaba ga mahaifi nawa, rabbi sallu ala abdalul kalki gatan kowa, wanda zai sa salama Allah ya dinga ɗebe kewa, ya gangaro kabarin babanmu ya haskaka masa gawa, har a tashi kiyama Allah ka sa shi cikin jerin jasarin da baya rikewa.